Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki al'ummar Najeriya da arewacin Najeriya baki ɗaya. Ina mana barka da wannan lokaci da fatan dukkaninmu muna cikin ƙoshin lafiya. Dangane da wani bidiyo da na gani mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sunusi yana magana akan yadda ake sakin yara da sunan dai almajiranci haka suna yawo a gari ba tare da kula da tarbiyyarsu ba ko da sanin halin da rayuwarsu za ta iya kasancewa nan gaba. Ya yi magana akan cewa mafi yankin da ya fi yawan talauci a faɗin Najeriya yanki ne na al'ummar arewa, yanki ne kuma da jama'ar musulmi suka fi yawa a ciki. Kimanin kaso 80 na talauci da ake fama da shi a arewacin Najeriya ko a Najeriya, to kaso 80 ya dogara ne a cikin yankin da al'ummar musulmi suke, wato arewacin Najeriya kenan. Da idan aka haɗa da kudancin Najeriya abin bai fi kaso 20 ba. To wannan magana da zan yi akai a magana ta gaskiya, laifi irin wannan laifi ne wanda dole sai an fito da shi a zahiri, an dube shi duba na basira, sannan a san abin da ya kamata a yi don magance shi. Nawa fahimtar da kuma sanina da kuma bincike haka da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa na yi, da kuma hasken da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani na fahimta a ciki, wannan al'amari ne da Allah ya sa 'yan siyasarmu suna da bibiya kuma da kuma ganin aiwatar da abin da ya kamata. Marigayi Malam Aminu Kano a lokacin da yake raye ya ba da mafita akan wannan al'amari. Mafitar da ya ba da mafitar da babu yadda za a yi har ma a samu dalilin da zai ja wani wanda yake a cikin ƙauye ya shigo gari da zimmar neman ilimi ko aikin yi. Mostly abin da yake kawo mutane ko in ce mutane kankana cikin gari ko almajirai, wallahi tallahi ba wai purposely neman ilimin bane ba shine zahirin abin da yake kawo su. A'a, babban abin da yake kawo su, ko mun so ko ba mu so ba, ko mun yarda ko ba mu yarda ba, neman aikin yi ne. Saboda idan mutum yana ƙauye a zaune, to ba shi da aikin da zai yi, a sakamakon me abubuwan da ya kamata a ce gwamnati ta samar ta ayyukan yi a ƙauyuka babu. A ƙauye ba su da tituna, ba su da ruwan sha, ba su da makarantu, ba su da ayyukan yi. Wannan shine babban dalilin da ya ja suke ƙoƙarin ganin sun shigo cikin gari don samun waɗannan abubuwan da suka rasa a can. Yanzu mu ɗauki ƙaramin misali a ƙasashen China. Idan ka je China za ka ga shi ƙauyuka ne, amma a tsarin da aka na ƙauyukan wallahi sun fi cikin garin da muke takama da shi a nan cewa a cikin gari muke, domin me duk wani basic amenities da za a nema suna da shi. Akwai ayyukan yi, akwai ilimi, akwai tituna, akwai sana'o'i daban-daban waɗanda aka a ƙauye suke, wanda babu yadda za a yi ɗan ƙauye in yana da abin da zai a ƙauyen shi ya shigo gari. To wannan yana daga cikin abin da lokacin da mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya zama gwamna, na yi posting akan waɗansu muradai guda 3 da nake sa ran ko nake jan hankalin gwamnati da ta yi. Domin Allah abubuwa ne guda 3, akwai tituna, akwai kuma wutar lantarki, sannan kuma akwai samar da ayyukan yi a ƙauyuka. Abin da ya shafi fannin da suke noma, a samar musu da damadamai wanda zai samar musu da wannan damar yin noman rani da sauran noma. Ɗan ƙauye ba abin da ya fi buƙata kamar a ce mai noma, saboda shi ne dama babban abin da ya fi dogaro da shi. Yanzu mu ɗauki ƙaramin misali, al'ummar garin Kura ko in ce ƙaramar hukumar Kura suna noman shinkafa yadda ya kamata. A yau in za a ce an baka naira 500,000 ko miliyan 1 ka nemo ɗan garin Kura wanda ya shigo gari ko neman aikin yi ko kuma bara, wallahi an baka aiki, zai wahala ka gan su, zai wahala, abu ne mai wahala ka samu waɗannan, zai yi wahala. To gaskiyar Allah in har ana son a magance yawan barace-barace, to dole wannan sai an yi doka mai ƙarfi, kuma gwamnati ita take da iko akan wannan. Duk wani ƙauye ko in ce duk wani ƙauyuka da kamar shi ne duk ƙauyuka haka waɗanda suke a wajen gari, ba iya Kano ba, ina magana ne akan arewa baki ɗaya. Hatta na matsalar tsaron da ake fama da ita tana da nasaba
da rashin ayyukan yi. Idan da akwai ayyukan yi isassu wadatattu in Allah da za a samu sauƙi na abubuwa da dama fiye da yadda ake tunani. Domin duk wanda yake da aikin da zai yi to babu yadda za a yi a zo a ruɗi ƙwaƙwalwarsa. Amma me wanda ya zamana ba shi da aikin da zai yi to fa komai fa tamkar wanda ya faɗa cikin ruwa ne. Komai ya gani zai kama da zimma ganin cewa wannan abun abu ne wanda zai cece shi. To amma me idan ya zamana yana da aikin da zai to zai zaɓa ya tantance. Zai duba ƙashi ya fitar da su ka zaɓi wanda shi yake ganin ya dace da shi yake da buƙata. To gaskiya ƙauyuka tsakanin da Allah ƙauyuka ya kamata a mai da hankali sosai wajen samun musu da hanyoyi, ilimi, lafiya, masana'antu ko in ce hanyoyin da za su dinga noma a samar musu da damadamai su dinga noman rani. In sha Allahu rabbi idan aka yi wannan abun za a samu afuwa. Wassalamu alaikum.